Shin ko kun san cewa za ku iya samun dala 100 a cikin wayarku a rana ɗaya? So da haka a cikin wannan bidiyo zan nuna muku step by step yadda za ku fara making kuɗi a cikin wayarku ba tare da kun saka ko sisi ba. So amma kafin nan kar ku manta da subscribe, ku like wannan bidiyon sannan ku share din su. So wannan website din da kuke gani shine Golden Goose wato GG Agency, wanda wannan website din CPA marketing ake a cikinsa. Shi ma the same thing yake da irin su CPA grip, CPA lead da dai sauransu. Duk wani website da kuka sani wanda ake yin CPA marketing, so shi ma wannan haka yake bi, but amma ya bambanta da sauran. Yawanci sauran akan samu scam offers a cikin sa, wannan kuma babu wani scam offer a cikinsa. Kana instantly da su sa maka kuɗinka a cikin account ɗinka. So ga wanda ba su san menene CPA marketing ba kuma, CPA marketing is a branch of affiliate marketing where affiliate get paid every time the customer completes an action, that is mean cost per action. So abinda nake tuni a nan shine CPA marketing shi ma yana branch da affiliate marketing ne. Kun san affiliate marketing na promoting na product din wani kai kuma ka sami commission. So wannan shi kuma za ka yi promoting na abu ne. So idan kai promoting, idan mutum ya yi wannan aikin gashi ne kamar yadda suka ce cost per action, like misali ina da wani website, so ko kuma ina da, let's say mu ce ina da wani platform, social media platform like Facebook ko da dai sauransu. So idan aka baka da kai promoting na wannan offer din ne, idan kai promoting din su wanda ka tura masa, idan yayi sign off wato ya bude wannan a ciki, yayi sign off ya bude account a ciki, kai kuma za ka sami commission. So shi wannan haka yake. So it's like affiliate marketing, but amma akwai bambanci da affiliate marketing. Affiliate marketing za ka yi promoting na product ne, idan mutum ya saya kai kuma za ka samu commission. So wannan shi kuma za ka yi promoting na offer ne, wato da a baka wani aiki. Idan kai promoting na offer din, duk wanda ya sign off a wannan offer din za ka samu commission. Kaga it means ba sai ka sai da product ba, kawai idan ka tura wa mutum wannan link din yayi sign off a cikin wannan link din da suka tura maka, za su biya ka. Wanda akwai wannan da yawa a nan kuma suna paying mai kyau. Za ku ga sign off za su ce ma za su baka kaza, so ya danganta da kalan sign off din da suka tura maka. To kai tsaye kawai za ka shigo cikin browser ɗinka, za ka yi searching GG Agency kamar yadda kuke gani. Za ka yi search in saka shi nan kamar haka. So bayan ka yi search, so za ka iya yin wannan ba wai lallai sai a computer ba, so za ka iya a smartphone ɗinka ko a any device da kake da shi. So bayan ka yi search kamar yadda kuke gani gashi nan na farko na GG Agency, Envers Partner Program, Ghana Publisher, Golden Goose Affiliate, Advertisers. So mu yanzu za mu shiga wannan kan na farkon nan, ko kuma ko directly ka zo ka shiga kan publisher nan. So yanzu ba mu shiga na zaɓin farkon nan kamar yadda kuke gani. So bayan ka shiga kamar haka a nan wajen, so this is how the wannan interface na wannan din. So bayan ka yi ƙasa, so za ka zo nan ƙasa ga yanda aka saka how does it work. So za ka zo ka karanta duk wani yanda abin yake aiki a ƙasan nan, duk sun saka. So za ka iya zuwa ka bibiya, ka kalla, ka duba dai da sauransu. So bayan ka gama dubawa, ga a nan wajen ga yanda aka saka login nan kuma sign off. So za ka zo ka shiga nan yanda aka saka sign off din nan kamar yadda kuke gani. So bari loading. So after ka shiga sign off din, so before ka shiga wajen sign off din nan, akwai wannan, su suna da two types of wannan ne, akwai publisher, akwai advertiser. So so gashi nan kamar yadda kuke gani, akwai for advertisers ga nan for publishers nan. For advertisers din nan yanayin da ka zamo yadda da ka ba su aikin ka ne, yadda da ka ba su aikin ka ne, any aiki da kake da shi za ka iya ba su da su ma promoting su. So ga nan for publishers sunan wanda da ni da kai da kowa za mu yi amfani da shi, wanda za mu iya making kuɗi a cikin wannan platform din, shine for publisher. So mu yanzu za mu buɗe for publisher ne inda kai, saboda mu yanzu da mu nemi kuɗi ne a cikin wannan platform din, ba wai da mu ba su aiki ba. So za mu zo inda aka saka sign off din. So bayan ka dinga sign off kamar yadda kuke gani, so za ka iya log in with your Google account, ko kuma nan ka zo ka shiga wajen your login. Idan ka shiga wajen your login za ka ciccike information ka vote, amma wannan zai fi maka sauri, kawai continue with Google din nan. So za ka clicking a kansa kamar yadda kuke gani. So bayan ka yi clicking zai buɗe maka. So a nan wajen za ka zaɓi email ɗinka wanda kake so ka wannan da shi. So ni already akwai abin wannan da na buɗe. Bayan ka buɗe da su ce maka za su tura maka da email idan account ɗinka ya yi approve, saboda ba wai instant suke approve ba, so sai sun ɗauki wasu awanni kafin su yi approve na account ɗinka, kamar da yadda su share sales suke yi. So haka shi ma yake, ba wai instant da su yi approve na account ɗinka ba, sai ya ɗan jima, su ka ba su wasu awanni. za ka iya sake dawowa ka duba, za ka samu sun yi
wannan account ɗinka. So ni yanzu bari mu tafi kai tsaye cikin account ɗina. So kamar yadda kuke gani wannan shine account ɗina wanda already suka riga suka min approve. So kamar yadda kuke gani anan idan ka shigo tun anan ma za ku fara ganin ga offers nan da yawa, ga sunan Niger offers. So kamar yadda kuke gani ga kasashen nan, ga Nigeria ga shi nan wannan offers ɗin idan nayi ga wannan za su bani 1 cent 2 cent ga sunan dai. So kamar yadda kuke gani wanda kuma wannan so ga nan inda aka saka features din nan ga best rating, higher paying, lowest paying rate, newest best. So anan zaka iya zuwa ka shiga na inda aka saka highest paying din nan, so zaka gani yanda aka fiya. So gashi nan $16, wai 16, 26, 26, 24, 24, but amma gashi nan ga na kasan da mutanen da ake so ka yi promoting sanan na Switzerland. So kun gani Switzerland idan ka tura wa mutum zai wannan, wanda kuma a wannan platform daily ake withdraw, ba wai sai kudin ka kai sati ko karshen wata ko 20 da no, daily ake withdraw a cikin wannan platform din. So ko yau ka samu kudin ka a yau zaka iya cirewa. So idan muka shigo nan wajen su kamar yadda kuke gani ga dashboard, ga offer world, wanda offer world ga nan ban misaki ga nan ga top offers, ga new offers, exclusive, all offers to da dai sauransu, ga statistics, ga confirm, referral, finance, ticket da dai sauransu. So yanzu bari mu shigo nan inda aka saka offer world din nan, su zaka so ga nan inda aka saka new offers nan. So offers din da aka yi posting recently, aka yi posting ba su jima da posting ba, zaka yi zuwa ka shiga ka gani. So wanda idan ka shiga, so kun ga mu yanzu muna Nigeria ne, so koda da offers in Nigeria ma ka dogara da ka samu, ba lallai sai ka wannan ba, but amma note kar kai amfani da VPN wajen ci da kai offers na wani kasa ko na Switzerland ko dai wata kasa ka ce da kai amfani da VPN, finally da su iya rufe account din ka yi. So ka gane. So let's say bari mu dauki wannan offers din kamar yadda kuke gani, bayan ka gama zuwa ka wannan su da mu nan view detail and get link. So kamar yadda kuke gani nan ga information game da wannan offer din. So zaka zo karanta. So kamar yadda kuke gani gashi nan na Nigeria ne da dai sauransu. So kariya ka tabbata ma wanda zaka tura ma offers din na line MTN ne. So ka tabbata ma wanda zaka tura ba line sa MTN ne, you know. So kuma yanzu ana yawan amfani da layukan MTN. So gashi nan category na abinda ake so kai, gashi nan category videos and sweet text, health da dai sauransu. So bayan ka gama karantawa kaga normal zaka yi. So ga nan da aka saka get link kamar yadda kuke gani. So zaka danna get link. So bayan ka danna get link gashi nan za su baka link, bayan su baka link zaka yi copy din sa kamar yadda kuke gani already yayi min copy. So let's say bari mu zo mu yi testing na wannan link din, wanda kamar yadda na faɗa muku karkace da ka using VPN, kun gane, karkace da ka yi using VPN wajen yin aikin. So yanzu bari mu yi pasting din sa kamar yadda kuke gani. Oh sorry, so bari wannan ba maybe yana yawwa. Okay, so kamar yadda kuke gani gashi nan. So abinda ake bukata subscribing ne. So zaka tura duk wanda yayi subscribing na wannan offer din, kai kuma zaka samu 2 cent kamar yadda suka sa maka, zaka samu $0.2 kenan, wanda kamar yadda kuke gani anan sun sa course da su caji mutum. su ba su cajan ko sisi, free ne dai mutum, duk wanda yayi subscribing din free ne. So ko mutum na yin subscribing idan ka koma za su wannan. So kamar yadda na faɗa muku nan ne wannan dina ne. So ba za su bani ba. So let me but then try confirm. So kamar yadda kuke gani haka ake offer din. So idan mutum yayi, so ni da yake kun ga duka advice ɗaya ne, so nawa ba zai yi ba, but amma idan ka tura ma wani yawara za ka ga normal yayi. Haka kuma za ka iya zuwa ka nemi offers na wasu kasashen ka je kai promoting ɗinsa a social media irin su Facebook,
Instagram da dai sauransu. Duk da yadda kake ganin da ka samu mutane za ka je ka yi promoting na wannan offer din, duk wanda ya sign off ka kuma yadda na faɗa muku za so kamar yadda kuke gani. So nan za ka iya zuwa ka saita wajen ga nan da aka saka finance din su, nan da ka zo ka saita yadda za ka cire kuɗin ka, wanda a wannan platform za ka iya cire kuɗin ka through PayPal, Bitcoin, dai ga dai tsarikan payment, Wave Money. So ga shi nan through Bankat, Wave Money, PayPal, ga su nan dai da yawa. su duka za ka iya zaɓa. Za ka iya zaɓen USDT kuma suna tura maka abin ka directly zuwa wallet ɗinka, Binance, Bybit, KuCoin da dai sauransu. So kun ga akwai sauƙi tsarin, akwai tsauri. So a nan wajen da aka zo ka saita payment method ɗinka kamar yadda kuke gani, za ka zo ka saita bayan ka saka da ka danna submit. Wannan na faɗa yadda na faɗa muku daily ake withdraw a cikin wannan platform ɗin, ba wai kuɗin ka yi wata ko ƙarshen wata ko 20 da ka no daily ko ka tara kuɗin ka a yau za ka cire. So za ka iya zuwa kana bibiyan wannan new offers ɗin. Idan aka ɗaura new offers ka zo kana ɗauka kana promoting ɗinsu, wanda ba wani problem a kansu. Kuma yadda na faɗa muku kuma za ka iya zuwa ka wannan top offers, so highest wanda ake biya su kamar yadda na gaya musu, kuma ba duka yawanci ba nan wannan ɗin ba ne. So za ka gan su duk na Switzerland ne da dai sauransu. So idan kana da friends wanda suke Switzerland ko suke wasu ƙasashe a can waje, so da ka iya ɗaukar kai promoting ɗinsu. Idan kuma kana so kai promoting na ƙasashen waje, na foreign ƙasashe, so kuma baka san yadda zaka yi ba, baka san yadda zaka sami traffic daga wannan ƙasashen ba, za ku iya rubuta min a comment section ne kuma zan muku bidiyo akan yadda zaka samu traffic daga wannan ƙasashen ka tura musu, kuma wa mutanen wannan ƙasashe ka samu traffic daga wannan ƙasashen kana making kuɗi sosai a cikin wannan platform ɗin. So za ka iya zuwa haka, kuma za ka iya yin amfani da wannan ɗin ƙasashen mu, so Nigeria. So ga offers ɗin nan kamar yadda kuke gani gashi na yawanci to ko da nan ɗin ma ka zauna kan su kai consistent kamar da hankali za ka samu kuɗi. sun da gashi nan 4 cent 2 cent. So kun ga a rana 4 cent ka tura kawan mu mutum 100 suka yi wannan, kaga in kai calculating kuɗin da yawa. So a rana kamar yadda na faɗa muku a title wannan bidiyon, za ka na iya making $100 guarantee ne, is possible, ba wai maganar wasa ba ne a cikin wannan platform ɗin. za ka na haɗawa. So kuma daɗinsa daily withdrawal ne, kuɗinka koyaushe za ka iya cirewa a ranar da ka tara, ba wai kuɗinka ya zauna ya jima wannan ba. kuma na ga minimum ɗin su $2 ne za ka iya cire kuɗinka. So a cikin subscribers ne akwai wanda suka min tambaya akan shin da su iya yin self click, wato suna yin aikin da kansu ko kuma ba za su iya ba. So finally dai idan kai self click ba zai yi ba, saboda suna wannan ɗin IP ɗinka, suna da su gane daga waya ɗaya kai. So ko ka yi self click kuɗinka ba zai hau ba, hasali ma za su iya kulle account ɗinka. So but amma akwai wani tricks da ake wanda ake yin self click. So idan kuna son kawo muku shi wannan bidiyon yadda za ku na yin self click da kanku kuna making kuɗi a cikin wannan platform ɗin. So kafin nan ina so sai wannan bidiyon ya sami likes da yawa da comment da yawa, so da haka za ku iya sharing wa friends ɗinku su kalla. Idan bidiyon na ya samu likes da yawa da kuma comment, so ni kuma zan muku dropping bidiyon akan yadda ake yin self click, wanda za ku na iya aikin da kanku kuna making kuɗin ku ba tare da kun tura mu wani ya yi muku aikin ba, da kanku za ku zauna kuna yi. But amma kamar yadda na faɗa muku, ba zan ɗaura bidiyon ba dole sai na ga wannan bidiyon ya samu likes da yawa da kuma comment da yawa. So idan na ga ya samu da yawa zan muku dropping na bidiyon yadda mutum da ya self click a cikin wannan platform ɗin.